Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ina fatan abin sona yana cikin walwala da annashuwa da jin daɗi, domin kuwa kasancewarka a cikin wannan yanayi shine kwanciyar hankalina, kuma ina fatan zuciyarka tana raya maka abin da zuciyata take raya mini. A halin yanzu na kasa bacci, na kasa samun sukuni, na kasa zaune, na kasa tsaye, na kasa cin abinci. Ka tausaya wa zuciyar da ta kamu da mahaukacin so da ƙaunarka. Duk abin da zan furta miki a yanzu da farashi ɗaya nake buƙatar ki biya ni da shi, wanda farashin nan ba komai bane face murmushinki. Babu wani abu wanda a duniya ba zan iya yi miki shi ba, matuƙar na san zai samar da farin ciki a kan fuskarki. My sweetheart, ke kanki baki san irin kyawun da kike yi ba a duk lokacin da kika yi murmushi. Soyayya dace ne. Subscribe our YouTube channel for more videos. Tajuddin TV. Time for